landang me shirin ka she wayon wadan ti jame abun kai gaya kai ki duniya la tamandula yaro la tamandula murde moli kai kira ganja na kungiyar mursi si banga kuna la tamandula ba yalla wala ali kwa makabu yalla wala ali kwa makabu yana da kyau ku bada faratin tunda aikin ne saladiyar ma balwa kun Allah sarki wallahi merce ba ta nan Allah sarki duniya idan wani ya saba wani ya daure wani bai saba ba aikin aiki ne dan aikin da ya saba karar riga bar haushi ai yau kuma ga kure nan masallacin kura ba bai wa kare limanci idan wani ya saba wani ya daure wani bai saba ba la ilaha illallah ya mai zan koma kada kwata mai girma ni aya mai da na sauka wallahi babu kishi bayan wa balashin ruwan wanka ka abinci nan kyakkyawa a gefe akwai dokta wanda yake mana allura yalla bibi ta muku Allah ya garo gauna ashe ba dan wani ba wani kan ba komai ne ba alhaji ya nana alhaji ya nana ina take ne nana alhaji ya nana ina take ne nana nina tirlan nana aba alhaji kai a ci ba a sayar ba ai mai kudi yana shagalin sa in ba batun kariya ba ai mai layya yana cin nama yadda alme dan kurmi yaro dan wani ya din la ilaha illallah ba rabo daga ne ba kafin a san gwani ne aiki idan wani ya dinki wani ya cace wani bai rushe ba kaga ne fa dalili ina cikin Najeriya kaga mutanen zandar sai ka dauko ni da magaran da na sauka na samu kudi mai dama aka bani kujeran maka aka bani gida kirare kuma ga kudi mai dama yaran ale kwa makaho sun samu kudi mai dama na zo kashi na biyu alhaji mai kidan alƙali ya ba mu riguna mai tsada ka 500 ya bani Allah sarki duniya alƙawarin Allah ku tabbata kuma baya tashi ya naje ni gida dalilin auren Aisha ga sako ya same ni mutan ya mai suna nema na su ma gwara na zo su dan nada musu mandula ta kira ganja murdi moli kungiyar mursi si banga kuna nada mandula ba alhaji ya fadi magaida madam marsel alhaji ya fadi magaida madam marsel ina haji ya aisha ina haji ya kande ina haji ya kande sharuji bo madalla ya kamar kamar gando ze baka dauko wadan na kai cici ga jindin ki muga in tangari ya be kama jiwa wani ya saba wani ya daure wani bai saba ba jamil bawan Allah kuma babar rahidu kai kuma babar rahidu yaushe za mu koma mali ko mu je mu barki na faso ko mu zarce Paris ko Ingila ko ku America ko mu je Washington DC ko mu je Al-Qahira ko ku mu zarce Cairo ko mu nuka ma famleka ko mu je Bulgaria kuma ko mu je Algeria kun ga idan kun duba kuma ko Philippines zan mika ko na je Pakistan kuma kasar siya wala sarki sarki duniya la ilaha ya mai mangunzi
kando mama yado. Congratulations, kuma very important. Congratulations, kuma very important. Lady, I'm in a kuma, senaga seno kunshi. Kuma mamma ne zalma koi ubana kuma gashi yau Allah rabbana da alƙawarin sa kuma mun dole jar gashi ya mai muka sauka no kun shabawan Allah babban shugaba mai girma mai riƙon al'umma kasar ka ba ayinwa Allah sarki duniya baban rena ba abu sai ne kun ci angon bintu Allah sarki Allahu akbar kai dan mai kudi mazakiya ya dan mai mulki in ka ki zuciyar ka ta baje Allah sarki sai na kun shi angon bintu kuma baban Zainab abu uban alime dan gurme ne alai koyayen gindo Allah saka ga dama har ka yadda mu ganka bayan mun ganka ni dai abinda nake so roƙon dan halal ku tabbata farautar bushiya daga zungura sai dauka shi dan halal irin gwanda ne Allah sa idan na ganka ka sa a bani gida a garin nan kuma a bani mota kyauta na ebi yan mata ni ma in nada mandula ta sabar ruwa kai da kara ai ba aiki bane auda sabar ruwa kau da kara ai ba aiki bane habashe hun dan bade ni dai abina nawa sai wanda nake so zan ba gane ga mutane na idan ba ku san shi ba zallasa fa sai da daidai ga shi edi gurme Edo waziri musikile na hawa namma sakin kida na dija fulani na aye bulak me gurme ya kadame mun me kumbin nan kuma gashi jajigilago shagala na tambar Musa me kwashe kwashe baban Audu na Audu farin yaran nan Audu dan garin durbin dai kama na jan wasa kusa laifin ki zama buradan mutanen gauya na Fatima ban male wanda bibi ta maga kana markaji kan dija na mediyar gwangola Allah ya kawo sauki mu sharawa a kasan nan kowa ya bada zance mai kyau Allah sarki duniya kuma ga Isa rishi mai buga gurme kowa yace ba kai ma kaje da shi ba lafiyar gari ba a sha ba na ladiyar ma balwa Allah sarki gurme kuma ga mutumi na musikile gwanin yan mata tabanono kyauta ka dana Hauwa doya gari Allah sarki duniya kuma ga san kila na gaban alekwa makaho na furera baban anti sabon ruwa dan diya Allah sarki duniya ay
ga malan shebu na dan bada bawan Allah yaushe za mu koma Najeriya sai mu sauka garin Bulkajuwa dan mu gaida Hawwa nan ma ai idan kuka lura dan guntuguru haba Ibrahim buba haba Ibrahim buba buba dan ballai na ba ai idan kuka lura a bangaren yan mata ga Siladiyar ma Balwa ga Fatima ban mali amma idan kuka lura ga Sahaja gana ga kuma kai lai kuka lai ruri wallahi merce ba ta nan Meriyar gongola cimutin ki tauna kashin sa Allah sarki duniya idan wani ya shafi wani ya cituwo wani duka zai ci na shiga ban dauka baba ta fita barauran nan me kika bai ango amarya gane sarki Allah da magane sarki sarki andale dalana ya le kube da dali ya le gabar da yamma le kudu wanda alewa temake mu Allah ka ba mu sa batin ki dan guraliya yaro ka gafara ka jiwa yin ka ki sai ta wuce da kai alhaji makke jangwar dan alkali mu gullifi ba zai kashe dan gada ba a dalilin madalilin ta na san da makaram kuma na san kasar yamai kai banga mai kiwa banga mai kiwa banga mai kai ni zan bani bai Allah shiga ba tamala na san murya ma da sunni a dalilin sayar mina kofreto da dokadan kofreto da dokadan kofreto da dokadan kai bayanin ubangida na alhaji maki yara ku dukkan barkono iyakacin mata gwiwa jirkici wankan zomo yaki sai da makami kisan ka ba wasa ba dutsen da ke cikin ruwa kullum bai tabbata ana rana ba yara ku gafara ga giwa kaki dan ku tungun bauna ba a cire ma kaska kai kul haba ma hasada yaya ku kai da shi tilar ku kan shi tilar ku bai shi yaya ku kai da shi ka shi dogo ne jarimina dogo ne jarimina kuma ba gobiri ne baban maki baban maki baban maki baban maki baban maki baban maki kai kai baban maki baban maki baban maki mahasadan ka fada wanka ko me shi kai ka basu da Allah da garin ka je tuka tuwan ma in an ci sai a koma gebe sai su ce da kai ba kai ba ba sai da Allah ubangida na ni dai ka kai ni can na kwana makka da na je ne randa din na je makka na kwana sai na ga faisal ubangida na ga fati ta make sanno
fati ta mai ki jangwar fati ta mai ki fati fati ta mai ki fati fati ta mai ki fati ta mai ki kai kai fati ta mai ki fati garba zo da sauri fati garba zo da sauri kuma waccan ta mai ki jangwar Allah ya taimaka ma Alhaji Bakki wani alƙawari da muka yi da kai kan abin nan da magaran tunda yau na iso ya mai ya kamata ka miƙo ka ba da shi Allah ka bai maza sa motar hawa nake so wanne mai ki jarume na motar hawa nake so ne san ita za ka taimaka mu kuma ka gaya wa ubangida na shugaban kasa sai na kunje an gwamnatin tu shugaban kasa sai na kunje ado ado kasashen Afrika Hajja Burkina Faso Paris Hajji Libya ya mai Allah ya taimaka ma ba za na ja da kowa aba banga mai ki ba banga mai ki ba dede banga mai ki ba Alhaji mai ki jangwar zo bishiyar mangwaro kan banga mai ki ba banga mai Bishiyar mau Jalla Allah ya taimaka ma Alhaji mai ki jangwar zo Allah ya taimaka ma aikin ruwa sai jirgi kai aikin ruwa sai jirgi kai wannan fa mai ki ne fa wannan fa mai ki ne fa wannan kai wannan fa mai ki ne fa Alhaji mai ki jangwar zo Allah ya taimaka ma ni dai banga ba kai ni banga mai kiwa baba mai ki jangwar Allah ya taimaka ma Alhaji mai kiwan neruri Allah ya taimaka ma Allah ya taimaka ma la ilaha illallah Muhammadu rasulullah mai ki ya san shi Allah ya taimaka dan zalai da malan yau tumbin ki da layin do'ai banga mai ki ba bishiyar mangwaro gwane sanyi Alhaji Bakki saboda wani ba garin tuwan shi ba ga wani canke kama da Bakki amma ba mai ki ne ba inda mai ki ne na tabbata na ya bani kuɗi ya ban tufa kuma ya ban abinci har ya bani ɗakin da za na kwana Allah ya taimaka ma kai mai ki ne ba dan Allah kar ku ja da shi kowa ya ja da shi shi za ya faɗi faɗiya ta Alhaji mai ki ne ba kyautar ka ta fi ƙarfin babbar mota bana de ka zamo ubana bana de ka zamo ubana ina ma hasada kuma ira kuma yan gulma kilar ku bar mu ku bar ne ne da Bakki jangwar kilar ku bar ne ne da Bakki jangwar ni na san da shi kuma shi ma makin ya san da ni jalla Allah ya taimaka ba to banga mai ki ba kai banga mai ki ba ina sa Alhaji Lalo ina sa Audu direba ina sa Alhaji Lalo ina sa Audu direba ina sa Alhaji Lalo ina Basiru dan yaro
Mandula, ya rona da mandula, alhaja audio kolo.